da ramadana yawaita yin ibada mu dinga salatin shugaba mai girma. Ga azumi ya zo ni murna da ramadana mu yawaita yin ibada mu dinga salatin shugaba mai girma. Allah da sa farko jallarai mu kalikina da dan dubun basira ubangiji mamallaki na gani na taso zan waƙar ramadana abin da zifa ne sai ku biyo da ikiwana kafin nazarci rabbi da dodubin salati ya shugabana dan abdullah mai wafati Muhammad Rasulullah sarkin rikon amana ya zan mutu silar addini shugaba mai girma. Yan kasuwa na zo kurin garge farashi in azumi ya zo wasu na ƙarin farashi manta cewa wani ma sai ya ci bashi domin ba wadata ba karfi a gare shi ga masu dukiya wasu san ba sa da kirki sun ware dukiya sun boye sun ci burki a gyara zuciya ayyo aiki na kirki domin azumi wata ne mai cikakken girma. Ga azumi ya zo ni murna da ramadana mu yawaita yin ibada mu dinga salatin shugaba mai girma. Azumi ne Allah ya ba mu Qur'ani a azumi ne darajar mu ta hau dukan tsauni to sai mu dage da ibada ikiwani mu sau munafunci a koyaushe ku bi ni ko an tsokane ka in nisa mu ta yi nuni ga nazifi piano na yi waƙar ramadana wata mai girma. Ga azumi ya zo ni murna da ramadana mu yawaita yin ibada mu dinga salatin shugaba mai girma. Azumi ya zo ni murna da ramadana yawaita yin ibada mu dinga salatin shugaba mai girma. Ga azumi ya zo ni murna da ramadana mu yawaita yin ibada mu dinga salatin shugaba mai girma.